in kina cin gindi kin gani Domitrix ba su ne on top kuma suka fara kamar da nake kwayan ku Domitrix ba su wasa. Domitrix ita ce in charge in yazo kan bura za ta juye ta kada ta murda ta ko ta ina. In aka ce kece Domitrix kece boss kin gane abin da nake kuma in kika zo cin buran nan in kika shiga kan bura din nan a daidai lokacin da kina cikin ci din nan namiji yana da wani abu guda daya yana son mace ta zauna a sama amma ba son mace ta dade amma kuma zai ce akan ce yana son mace ta dade amma kuma ba hakan bane abin da yake cikin ran shi. So in kika kamar yana kokarin kawa sai ki sauka sai ki bar shi ya juye ya hau kanki ya ci gaba da aiki. Zaki kalla ba zai kara minti 2 ko 3 ba zaki kalla ya kawo saboda abin da yake faruwa kenan. So it is very important ki zama Domitrix. Kin ga advantage na zama Domitrix in kina da aure a cikin gidan mijinki na farko shine zai ta baki kudi saboda maza suna son macen da in yazo kan gado in kin iya bashi gindi da kyau kudin shi gabaki daya yana hannunki, arzikin shi da dukiyar shi gabaki daya yana wurinki. Yana kara dakkon soyayya tsakanin ku biyu kuma a koda yaushe zai ta ganin ki da muhimmanci. Banda haka a duk lokacin da kike da wani matsala tun kafin ki gaya mishi in ya kalla kamar wannan Domitrix mood ɗinki din kin fita daga ciki. In kin fita daga Domitrix mood ɗinki ya san da cewa akwai abin da yake faruwa. So akwai wasu rules da Domitrix suke da shi. Na farko Domitrix kala ne. Akwai Domitrix da suke rike bulala start duka miji a duwawu. A wancan fantasy ne na turawa, but in reality ba sai mace ta yi duka wa'annan abubuwan bane before she becomes a Domitrix. In kin iya cin namiji ma da kyau yadda ya kamata, kika iya langwai akan buran shi, kika iya karkadawa kina juyawa kamar yadda na nuna miki din nan, ki tabbata kina yi da duka karfin ki. Yana kokarin sai da kike ce a tukuna sai kin koci da buran din. Wallahi in kika yi mai haka kin riga da kin dominate, kin mamaye, kin mallaki rayuwar shi gaba kida. Ba dole sai kin zama wata kin je kina ta saka sexy lingerie, sexy ba abin da yafi sexy a wurin ya mace kamar namiji ya ganta tsirara man haihuwa da ubanta tura mata bura. Shi namiji ba abin da yake so in ya wuce tura miki bura ya ci a duk lokacin da kike so, shi yasa ya aure ki. So in kin ga dama ku ci gaba da rawan bura, ku ci gaba da rawan gindi, ki ci akan cewa kina jin kunya ko da shi sai ki je ki kwanta saka ta yau. Sai dai shine zo yana tura miki bura, ya gaji ya dawo daga wurin aiki, yana ji da damuwoyin duniya, maimakon ki hau kan shi na kina sai kina iskanci. To wallahi tallahi akwai ƴan mata da yawa a waje wanda za su yi mishi cin Domitrix, wasu har da bulala rufe idanunka su sa mishi yadda kun kalla yadda tura suke nasu, mamman na mishi hannun su da a jikin bango, sai bura ne kawai yake iska. Amma ban ce ki je ki yi mijinki haka ba, gobe sai ce akan cewa matar shi ta haukace ta daure shi a jikin gado. Ba a Nigerian men haka fa, ba ruwana. Amma kin ga for you to have strength ki zama Domitrix kuma ki ci namiji kuma ki zama kene boss akan namiji in ya zo kan gado, dole ne sai in kina da ke karfi ke ma enough a jikinki. Shi yasa muke da Wonderlust product ne wanda is certified, ba na nuna shi a social media. Wannan ɗaya daga cikin garukan da muke haɗa ne, kai na ɗauko hoton shi ne kawai just to show you example of abubuwan da muke aiki da shi. Ba zan taɓa gaya muku sunan itatuwan ba, balle ku sani, balle wata ta sata, balle wata ta haɗa. So kawai ga itatuwa kun gani, kuma muna da haɗi daban-daban. Maganin mata consists of abubuwa daban-daban, magunguna daban-daban ne, kusan magunguna kala 10. Akwai na tightening na duri, sai akwai na sa duri yayi ruwa, sannan akwai wanda zai sa ki zama in kika hau kan buran shi nan, in ma buran babba ne zaki har ki gama cin shi, ki gama komai da komai ba tare da kin sha wahala ba. So duka wannan product zaki samu akan 09077871837. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like akan channel din nan saboda muna da a lot of interesting abubuwa wanda za mu yi ta kawo muku program sosai. So na bar ku lafiya, sai an jima. Al'ummar Arewa ga mai kishin Arewa, Munirat Abdulsalam ba ta gazawa. Jama'ar Arewa, barkanku da zuwa tashar Munirat Abdulsalam. Ku yi kokari ku danna kararrawar subscribe, ku yi like, sannan kar ku manta ku share na wannan video din. Munirat Abdulsalam ba ta gazawa. Jama'ar Arewa.
mu fito arewa don ci gaban 'yan arewa.